labarina, labarina, labarina. Zan so ku san labarina. Jijo Productions. A farko na sa Allah na, shine wanda yayi ummina, shine wanda yayi babana, ya bani dama nake yin wake. Allah a sharan kokana, kai ne masanin sirrina. Abun ne yau ya fi ƙarfi na, shi yasa zan faɗe shawaki. Bako da sallama kairi ne, na zo ni da labari ne. Masoya ku zo ku ji ni, ku bani shawarin da ba ɗan aiki. Idan zan tuna wata rana, shekaru 4 bayan fina, na fada a tarkon kauna, ya sanya raina yana sake-sake. Ina tafiya makaranta, mu biyu da 'yar kanwata, muna zuwa mu je mu dawo, da ni da ita babu mai noke-noke. Aji na 2 ba 3 ba, akwai shekara 1 a gaba. Wannan shekarar ne ta zo min, ba za na manta ba, tana da haske. Ranar litinin ne shirina, domin akwai nauyi a kaina. Na je makaranta da safe, nauyin da ke bisa kaina na sauke. Ina tafiya na ji sauti na murya a kunne da santi. Ina duba gefe na hango wata yarinya kan ta doke, sai zuciya ta kama faɗa din a raina, ina Allah din. Ka bari karkaje ka da kanka, ka samu wani sai ka yi mata aiki. Akan haka na yi ta tunani, aboki na wa bayani, ya je shi ya sane ta duka, ya zayyana mata sirrin mataki. Ya ce min bata soyayya, na ce ta daure ta musaita. Bata so ta san mini kauna, ta sa a raina domin kar na shaƙe. Kuma tashi sai ta yi amsa, sun fara so da wasa. Sai shakuwa da mun kai ga matakin da in an raba mu za mu yi koke. Labarina, yo Maryama. Ce in rike ta amana, ni ne wanda take wa kauna. Rayuwar ta za ta yi zafi, idan babu ni wa za ta yi wa gobe. Ni ma haka na jaraina, ba ita wa zan fasona. Abun dai yana damuna a raina, kullum ina sake-sake. In har ta riga ni shigowa, ko daga waye ba ta kulawa, sai ta duba in har na zo ni, sannan ne za ta yi musu yake. Muna bai wa juna kulawa, in ban zo ba ta sakewa. Ta na yi min so wanda ban yi zato ba, Maryama ne mata wake. Kaina ta zubar da hawaye, ni ban san in mata laye. Ina jin kamar ba ni ba, saboda san ta zuciya sassoke. Ranar Laraba ne shigowa, department na jini na yi zaunawa. Sai kuma gata nan da hawaye, ta ce na zo ni waya an ba ta aiki. Na ce me ya faru kike yin hawaye, don Allah faɗa min. A lokacin ni ma fa ido na ya ce ciko, sai na ce kar ta sake. Iyayenta ne suka ce wai a kaina sun furta kalamai, sun ce wai a shiga tsakani na da ita soyayya kar mu sake. Kirji na ya kama bugawa, zancen zuci har yayi fitowa. Ina faɗin ina lillahi wa inna ilaihi raji'un take, da suna na ba ta kirana. A lokacin ta ce Yusufana, ina cikin bakwai yanayi wanda ban san shi ba, karan farko kenan. Na bar gunyi na yin hawaye, ita ma kuma tana hawaye. Kamini uzuri mai saurare, yanda aka yada biyan zan faɗa ma.